yi ya gama kun shige ɗakuna ya nema kenan kun shige ɗakuna sai dai a girka a baku da ku har ƴaƴan naku ba wanda za a bawa sai dai in ci in tara kai da su in ma kuna so ku nema ba ni zan nema in ba ku nema wanda ta shige ɗaka tana kallo wanda ta shige ɗaka tana karatun Qur'ani wasu hafizai ita uba mai kuɗi in ma za ku fito ku nema ba wacce zan nema in dafa in bata. Hello? Me gida na ne nake waya da shi ko saboda ku na siya waya saboda yanzu muryar shi na siya. To ai sai a sa ta a speaker. A na ka saka da ya kira kowa sai ya gaisa da shi. Dama ina so miki albashi cewa naira miliyan 100 nan fa na karɓe su. Kuɗi aka ba wa mai gida, kwangilar kuɗi kuma ya samu. Kun ta abin da yake ci. Ku zan ba ta naira miliyan 4. Allah ya saka da alkhairi mai gida. A'a muna nan zaman mu lafiya ka ga duk muna ma tare guri guda. Ga mun da mu duk kana ci mai gida. Da gaske? Da gaske mai gida. An dauki da mai gida ka ga mu. Ban ji alama. Baka ji alama ba. To ku yi magana. Mai gida kana cin mu ko? Mu zaman lafiya muke ba wata hayaniya ba komai kan mu a ɗake. Da kun ga ya katse. Ina ga sai kuma kira. Ayin da na samu kuɗin da gida ya bani zan gode wa Allah a cikin gari wajen siyo kayayyakin ɗaki a garba karfe investment sai da su gani ina canza kaya kuma ba zan ci a ciki na ba kaya zan siyo in duka canza kayan ɗaki na da ɗan ibi kaɗan na kai wa iyayen na su ma su dan samu su da arziki su bar arziki a mazauninsa. Ai ni ana ban miliyan 4 nan zan je a rushe masallacin unguwar mu a gyare shi makarantu a gyaggyare su Qur'anai a zuzzuba a ciki hijabai ko ƴan unguwar mu duk za a rarraba musu shi har kas saboda mu da Allah muka dogara ba da wani ba Allah mun gode ma wa kafin jam ai ba wani zuba kuɗi a masallaci ko wani in je garba karfe investment su kaya kuɗi na zan zuba cikin jali wannan shagunan duk nake ke dinki sa zan a zuba min sababbi in zuba yara su ci gaba da aiki ku kun je kuna wani rarrabawa wannan tana kayan daki wannan tana ta zama hafi za ta siyo Qur'ani da hijabi ni duk ba wannan zan yi ba dinki na zan kama shi kashi mai gida kudin sun kare sai ya dawo gare ni yaron gume ni dole ya rungume ni na faɗa muku duk fita ku bani Hello? Da wasa nake. Kasar me? Dan kawai ku murna Buhari ya ci zaɓe ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji wai baba ce zaba a bashi ba da maso ke wai mai murna. Baba Buhari zai ci zaɓe. Koma ɗauka a ci gaba da kallo. In kuma ki koma hati za ka ci gaba da karatu. A ci gaba da jira saboda Allah ya biki arziki mu ma za a yi mana ne. Shiga ku da yake da dogara da ita. Allah sai ki ga ya buɗa mana muna da kazauna. Da ba a ci. Mazaje ne